Matan uba wani shahararren shiri ne wanda ku taba ganin irinsa ba a duniyar Hausa. A cikinsa ne ake cakwaki, Muhammadu ake tabbaki, Hausa ma Assistant Director Mustapha Salisu Kanya, Producer Hafsat akwai dai lauje cikin Background, camera, light, sound, location, artists, editing, and continuity. Ko ina ba a ganta ba. Yadda za a iya neman sarkar nan a gidan nan. Da an harkitsa mun gida. Ana neman sarka kwaya daya ba a ganta ba. Kun ga idan kun san ba za a ga sarkar nan ba. An kun san ba za a ga sarkar nan ba. A hakura a fita cikin kamar wannan. yanzu wannan yarinya kyau ko tsoron Allah ba kya ji? Yarinya ba sawa ba fitarwa a tsakaninku amma don zalunci ke ba a jefa mata a karkashin gado saboda ba kya tsoron Allah ke kuma kika jefa? Dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Kike faɗa maganar nan in gidan mu ji dan Allah ki haƙuri. Ai wallahi albasa ba ta halin ruwa ba. Baba Rakiya. Yanzu fa ina ɗaki kamar naji maganar ta. Bai kamata a matsayina na uwarta ta dubi kwayan ido na ta ci min ba. Wallahi bai kamata ba. Ke haba lantana me haka? Ki kama kullun yarinya ki murde. Ya ji mata kullun zaki. Adduka na ta ga kunne na ji. Ba na san ga kina takura yarinyar nan. Ba na san ga kina matsanta mata nan ba. A ci har abura ki sawa yarinya kar tsara ki tsangwame ta. Amma dai yanzu kin samu kin ci abincin ko? Mai gida ba dole ba. Ka aurar da ya ne ta je bata iya tsafta bata iya girki ba. Ai sai a zage mu. Ai ku kin yi asara. To kuma sai naga wanda ya fita bukata. Ali ya fita bukata na dauka na bayi. Kuka ni? Ai wallahi tun da na san kuka ya kare a duniya. Saboda idan na je ba abin da take yi sai na kawai ta ce hali na nishin sa na ne. Kar Allah rufe mun baki. To menene? Ita ta haife shi? Shi Aliyu na ce ita ta haife shi? Baba Rakiya ce take. Sannan ku da zuwa. Bana ne. Yaya abin yake Mun kai ma ake da Za ki rufe baki ko tana kukwaɗe ki da mali tukuna. Kuma bari ki gaya masa abin da za ki gaya mai da babban murya don ki in gaya miki. Ki tabbatar masa cewa ba inda za ta sake ta bata saku ba. Ba inda za ta ba zai yi ba saboda wulakanci da cin mutunci ranar sunan mutum ka ce ka sake shi a ina aka taba haka ba inda za ta. Haba Hajiya sai ka ce auren zobe? Auren awarwaran ne. Haba dan Allah. Ya za a yi ranar sunana sannan kuma a ce za ka sake ni. Oh, ba kya tsoron Allah amma kina tsoron 'yan gidanku. Alhaji Allah ya wuce zuciyarka. domin samun sabon shirin mu da zarar mun dora Matan uba TV Plus.